Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A bidiyon mu ne mun kawo muku jerin jaruman Kannywood guda 70 da shekarun da aka haife su da kuma adadin shekarun su a duniya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da alamar kararrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Danna subscribe da alamar kararrawa don samun shirye-shiryen mu. Inganci TV.
Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.